Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan'uwa masu girma, masu daraja, masu albarka, ma'abota bibiyar wannan kafata mai albarka, wato Kasim Bai Bollywood Encyclopedia, muna muku barka da wannan lokaci. Idan wannan ne karanku na farko, kar a manta a danna subscribe, kuma a danna kararrawa domin samun damar ganin ayyukan mu da zarar mun dora. Kamar yadda kuma muka alkawarta muku cewa insha Allah wani sabon shiri zai fara zuwa muku a wannan gida duk mako mai taken musan Hindi cinema cikin sauri. Shirin da zai ringa daukar abubuwan da suke faruwa a ita wannan masana'anta a ringa tattaunawa a kansu. Shi yasa da zafi-zafi da dumi-dumi in ku manta ba a wannan mako abubuwa guda biyu sun faru inda wasu jigajigai na wannan masana'anta suka yi fendi. Akwai shahararren jarumi kuma producer director wato Rakish Roshan wanda ya yi birthday ɗinsa ranar 6 ga wannan wata inda ya cika shekaru 73 a duniya. Za mu ji wane ne shi. Haka akwai wato shahararriyar mawaƙiya mashahuriya Asha Bonsai wanda ita ma ranar 8 ga wannan wata ta cika shekaru 89. Ita ma za mu ji wane ne ita da abin da ya shafe ta. Diddai daga bakin goga ta san aiki wato mai gida Kasim Bai ɗan baiwa. Saboda haka a biyo mu sannan a hankali domin jin yadda waɗannan wato ainihin jawabai za su kasance. Mai gida Kasim Bai kai tsaye ga magare ka karanci ga mutane da bayanai inda za mu fara da shi jarumi Rakish Roshan. Wane ne Rakish Roshan bisa ga murnar wannan cika shekaru 73 da ya yi a duniya kafin kuma mu dawo kan Asha Bonsai. Uga Kasim Bai, bismillah. Assalamu alaikum ƴan uwana masu saurare, ina muku barka da wannan lokaci. Jinjina ta musamman da godiya ga chief presenter wato mai gabatar da shi wannan shiri wato Abdulkadir Yunusa Koki. Tambaya akan jarumi Rakish Roshan, a dalilin ayyano shi saboda ya yi birthday, ma'ana tunawa da murna tunawa da zagayowar ranar haihuwa da ya yi a wannan wata na September. Ga kaɗan ko kuma ga abin da ya sa a yi haƙuri da abin da ya samu a game da shi wanda aka ayyana za a yi magana a kansa, wato producer director actor Rakish Roshan. Rakish Roshan ɗaya ne daga cikin mutane a Hindi cinema wanda kasancewarsa a masana'antar yana da asali. Duk wanda a ayyana shi aka yi wannan lafazin na cewa yana da asali a alaƙarsa da masana'antar fina-finan Indiya, to ma'anar hakan shi ne akwai wani wanda ya shafe shi a abin da ya shafi alaƙa ta jini, wanda a sababin alaƙarsa da wannan kasancewarsa a ita masana'antar ta faru. Misali, in ka ce Sharukan, za ka ga Sharukan bai da alaƙa ta jini, ko kuma a ce bai da alaƙa ta asali da ita wannan masana'anta wato Hindi cinema a baya, Bollywood a yau. In ka ce Akshay Kumar bai da alaƙa ta jini da masana'antar fina-finan Indiya, haka in ka ce Sunil Shetty bai da alaƙa ta jini da masana'antar fina-finan Indiya a yau kenan. In ka ce Salman Khan
to za ga Salman Khan yana da alaka ta jini. Ɗaya daga cikin mashahuran marubuta biyu wato Salim Anjabet. To Salim din shine mahaifi ga jarumi Salman Khan. Hakan sai ya jawo Salman yana da alaka ta asali da Hindi cinema. Kamar kace Amir Khan. Amir Khan yana da alaka ta asali da Hindi cinema. Taya ta asali ta wan mahaifinsa. Har aka zo kan mahaifinsa. Har aka zo kan shi kansa jarumi Amir Khan. Idan ka ji an ce gidan Hussein a Hindi cinema to ana ishara ne da gidansa Amir Khan. Asalin gidan sa Amir Khan ya fara daga kan wani mashahurin producer director wato Nasir Hussein. Har aka zo kan wa har aka zo kan mahaifin shi Amir Khan wato Tahir Hussein. Haka in ka koma can baya za ka ga Amita Bachchan bai da alaka ta asali da Hindi cinema. Dharmendra bai da alaka ta asali da Hindi cinema. Jarumi Sunil Dutt, baban Jarumi Sanjay Dutt, bai da alaka ta jini da Hindi cinema. Haka Jarumi Jitandara bai da alaka ta jini da Hindi cinema. Amma in ka koma ɗaya bangaren za ka ga Jarumi Rishi Kapoor yana da alaka ta asali da Hindi cinema. Haka in ka koma Ranbir Kapoor yana da alaka ta asali da Hindi cinema. To Rakesh Roshan yana wannan bangaren ta waɗanda suke da alaka ta asali da Hindi cinema. Alakarsa ta faru da kan wa da kan mahaifinsa Mr. Roshan. Mr. Roshan music director ne. Ya fara Mr. Roshan mahaifin Jarumi Rakesh Roshan ya shigo Bombay wato garin da ita wannan masana'anta take a 1948. Yau da shigowarsa shekara 74 da shigowar mahaifin Jarumi Rakesh Roshan garin da masana'antar Bollywood take, ya fara samun aiki a 1949 a lokacin da alaka ta hada shi da ɗaya daga cikin mashahurai manya a tarihin Hindi cinema wato producer director Kedar Sharma. Kedar Sharma shine wanda ya kudiri niyyar bawa Mr. Roshan mahaifi ga Rakesh Roshan agaji, ma'ana gudunmawa ta zai agaza mai. Ma'anar agazawa mutumin da zai ma iya abin da zai iya yi. Dorewar ka wannan wani abu ne wanda yake da alaka da lock, ma'ana sa'a. Ya bashi aiki a 1949 film mai suna Neki Awar Badi wanda ya fita a 1949. A dalilin bashi wannan aiki kamar yadda yake sananne ne a Hindi cinema, distributors, ma'ana masu siyan film wanda suke kama hayar sinimu. A wancan zamanin za ka ga kowane film maker yana da yan kasuwarsa, distributors ɗinsa. To lokacin da Kedar Sharma ya ba da music ga sabon makaɗi wato Mr. Roshan, sai ya samu ƙalubale ta ɓangaren su distributors, saboda sananne ne yan kasuwarka in kayi launching film sai sun bibiyi kowane ɓangare, sun gamsu da kowane ɓangaren, da kowane ɓangare da kasa, ma'ana ka ɗauko jarumi to sai sun gamsu, ka ɗauko jaruma sai sun gamsu. Duk wanda za ka sa a cikin film za ka ba shi aiki to sai sun gamsu da cewa za a iya kaiwa gaci da wani. Kamar yadda yake a halitta, al'ada ce ta in mutum ya sa kuɗinsa a wuri kaza to makasudin hakan shine ne, shine tunanin su wannan kuɗin da ya sa za su iya jawo riba. To ƙalubale da ya samu akan cewa
basu yadda da music director Mr. Roshan ba sai dai ya dauko ɗaya daga cikin music director uku akwai music director Kemchan Prakash akwai music director SD Bama wanda akan waɗannan suka fa matsalan ba cewa ya dauki ɗaya daga cikin music directors ma'ana ya dauki ɗaya daga cikin waɗannan music directors da na ayyana Kemchan Prakash kowa ko SD Bama na ukun shine Naushad abin da yasa basu cike akan Naushad ba shine yana da assignment da yawa a daidai lokacin Kidar Sharma ya cike akan me akan didda jima wasu suna haraka didda abin da suka fada hujja ne to shi ma su kalli bangaren hujjar sa idan lafazin da ya amfani da shi a taron da suka yi da shi na karshe wanda suka sallama aka dauki Mr. Roshan shine idan har ba za a ba sabo agaji ba yace to ba za ku a tafi akan martaba ba in har za a ce sai wanda ya kafu sai wanda aka sani sai wanda ake yayi wanda da an sa shi in kallo sun ji za su je su cika su nema to su fa sani a tashin farko fa kowa sabo ne cewa ana yayinka ma'anar sa ka jima a wurin da aka ayyana ana shi yayin naka hakan su da su rubuta suka rabu biyu wasu suka gamsu wasu suka dai kyale kawai a yi tunda ya fi karfinsu lokacin da mahaifin Farake Roshan fin din ne ki awar baji ya fita sai fin din ya fadi bayan faduwar fin din sai kuma aka jingina faduwar fin din da cewa akwai abin da ya jawo faduwar shi wannan fin din puwa music da aka samu hakan ya mutaka taka rawa wurin a fin din sa na biyu da ya launcin fin mai suna Bauri 9 fin din Jarumi Raji Kafo da Jaruma Gita Bali nan ma aka samu tada kura a tsakanin distributors da producer director Kidar Sharma sun yi kusa su yi galaba da shi akan kai ya dauki mahaifi ga Jarumi Rakesh Roshan a matsayin music director na shi wannan fim mai suna Bauri 9 lokacin da Mr. Roshan ya fahimci cewa da distributors suna gab da nasara da mai gidansa wanda a iya tunaninsa in bai kauce mai to shi fa rayuwarsa ba labari ya same shi tsakar dare ya zo gidansa ya yi mamaki shi producer director Kidar Sharma ya yi matukar mamaki wannan wace irin ziyara ce tsakar dare bayan sun gana yake gaya mai to in fa bai ba shi music na wannan fim din ba to ya yi alkawari abu ɗaya zai faru ba na biyu shine zai suicide ma'ana zai kashe kansa Kidar Sharma har ya mutu yana maimaita wannan abun a me ya fi kawo wannan kadiyar da ta faru a tsakaninsa da Mr. Roshan a wurin ayyana cewa idan mutum ya kudari niyyar yin abu to masu ilimi da sun kalle shi suke gane ya kudari niyya to kallon da yawa Mr. Roshan bayan ya yi wannan lafazin na in ba a bashi
ya yi music na wannan fim din mai suna Bauri 9 zai kashe kansa bai kalli fuskar sa eh sai ya ga tabbas idan bai yi wannan abun ba to wannan mutumin kashe kansa zai da gaske in kuma har hakan ta faru to shine responsible ma'ana a dalilin sa wani dan adam ya kashe kansa sai ya ga to ko me zai faru sai ya bashi kamar yanda yake ayyanawa yace ko me zai faru sai ya bashi lokacin da ya dauki music din film wanda ya fita a 1951 ko 1950 bisa sabani ya ba Mr. Roshan sai aka yi gam da katar shi wannan film mai suna Bauri 9 ya fita ya super hit music din ya super hit wannan shine film din da ya kafa gidan Sijarimi Rakishi Roshan da babansa Mr. Roshan da kaninsa Rajishi Roshan Rajishi Roshan kani ne ga Jarimi Rakishi Roshan shi kuma masu bibiya ne kawai za su kanshi saboda mai kyamara ba ta haska shi Rajishi Roshan music director ne ma'ana sawun mahaifinsa ya biyo sabanin Jarimi Rakishi Roshan wanda ya taho a matsayin Jarimi music director Rajishi Roshan kani ga Jarimi Rakishi Roshan daga Mr. Roshan ya fara music a 1974 a film mai suna Kunwara Bab na Jarimi Mahmud kafuwarsa shiwa shi Rajishi Roshan music director daga Mr. Roshan kani ga Jarimi Rakishi Roshan ta faru ba tare da daukan lokaci ba yana daya daga cikin wanda kafuwarsu bata ja lokaci ba kafuwarsa ta faru a 1975 ma'ana bayan shekarar sa dai da fara music sai me sai kafuwarsa ta faru a 1975 a dalilin fitar film mai suna Julie a 1975 wannan ya'ya kenan ga ko kuma in ce dan uwa ga Rakishi Roshan da kuma mahaifi ga Jarimi Rakishi Roshan sewa sai da gawa ga Jarimi Rakishi Roshan wato Jarimi Heretic Roshan Jarimi Heretic Roshan shine third generation na gidan Roshan Mr. Roshan mahaifin shi Rakishi Roshan an haife shi a 1917 Jarimi Rakishi Roshan an haife shi a 1949 shekarar da mahaifinsa ya fara music akwai zibi a tarihin Hindi cinema na uba da da uba da da uba da da to da wahala kaga zubin da za a ce ma uba zubin da za a ce ma dan yafi uban misali in ka ce Sony a kwatanta shi da Dharmendra to abu ne wanda ba zai yiwu ba ma'ana shi uban wato Dharam yana gaba da Sony nesa ba kusa ba haka in ka ce Abhishek Bachchan da Jarimi Amitabh Bachchan ba gani haka in ka ce dan gidan Jarimi Jitandara wato Tushar Kapoor ka hada shi da mahaifinsa abu ne wanda ba za ta sako ba haka in ka je zaka samu da baya kaiwa uba sai akan wa sai akan Hiritiki Roshan da Jarimi Rakishi Roshan in ka dauko su ka auna su a matsayin Jarimi da Jarimi to Rakishi Roshan yana nesa a matsayi akan mahaifinsa wato producer director Rakishi Roshan Hiritiki Roshan an haife shi a 1974 ya fara film a Millennium 2000 da film mai suna Kahona Fyarehe wanda yana ɗaya daga cikin jigajigan fina-finan da suka ƙara girka kamfani na gidansu wato kamfani mai suna Film Craft
kamfanin gidan Shirakish Roshan ya fara ne daga 1980 da film mai suna Abuki Duwani, wanda aka ɗauko producer director Surendra Mohan a matsayin director. Fitar Abuki Duwani bayan group na su abokai na Shirakish Roshan, ma'ana suna da group na mutum shida, akwai Jarumi Jitandara, akwai Jarumi Rishi Kapo, akwai Sujit Kumar, akwai Param Chopra, akwai Tutu Sharma, akwai Rishi Kapo. Wannan mutum shidan sun hadu akan me, akan duk abin da ya samu daya, to ya samu sauran gaba daya. Rashin nasara da Jarumi Rakish Roshan ya fuskanta tun daga fara fim din sa a 1970 da fim mai suna Gargarki Kahani, har ya gama kariya din sa ta Jarumi, shi Jarumi Rakish Roshan bai kafu a matsayin Jarumi ba. To hakan suka bashi shawara cewa me, cewa dole ya canja layi. Wani layi ne? Param Chopra shi ya ayyana cewa ya koma producer, abin da yake da shi su masu tallafa akai company a 1978, film ya fara fita a nan, film ya fita a 1980, film mai suna Abuki Duwani, Rishi Kapo, Tina Munim da Ranjit. Film ya fita ya fadi a takaice da fina-finan da suka biyo baya na shi kamfanin da suka yi ta zubewa. Sai akan me shi, ma'ana akan wani film shi kamfanin gidan ya kafu a 1987 ne, film mai suna Kudgas da Jarumi Jitandara da Jarumi Shatara Gansan da Jarumi Gobinda. Film din Kudgas shi ya kafa kamfanin film craft, wato kamfanin gidan Roshan. Bayan fitar film din Kudgas a 1987, sai kuma aka yi tamarkar fina-finai a gidan. Ga wanda ya san matafiyar fina-finan wannan kamfani na shi wannan producer director actor wato Rakish Roshan, zai ga tun daga kan Kudgas, to duk sunan film din sai na farawa da ke. Misali, in film din shi Kudgas din kaga alphabet ne na ke, to in ka tafi su kishan kan hayya, su kwaila, su karan arjun, to zaga duk keke ne. To sirri ne, ko kuma in ce labari ne, a ƙarƙashin wannan, ma'ana a ƙarƙashin diffin din da zai fara, diffin din da zai yi, yana farawa da harafin ke. Ya samu wasiƙa daga masoyinsa. Bayan karanta wasiƙar, ita wasiƙar tana ɗauke da ana bashi shawara a matsayinsa na wanda bai nasara ba, ina bibiyar komai naka, kamar yanda shi wanda ya rubuta takardar yake ayyana mai. Kawaye gari a wannan masana'anta a cikin rashin nasara, amma na bibiyi 'yan fina-finan ka wa'anda suka ansu, mafi yawa sunan su yana farawa, alphabet din su fina-finan yana farawa da ke. To hakan naga cewa ya kamata in baka shawara, dan naji an ce kai kamfani, to diffin din da zaka yi harafin sa ka rinka ka dauki wannan harafin na ke. To wannan bai dauke shi da muhimmanci ba, tunda yayi wasu fina-finan bayan takaddar, ita wannan takaddar ta riske shi. To amma a hira sai yake sanar da sirikinsa, baban matarsa, producer director Jeo Umfarakash ya haifi Pinki ta haifi, ta auri Rakish Roshan, suka haifi Jarumi Hiritik Roshan. Wannan labarin da yake bashi a cikin irin raha, sai shi kuma sai ya ga to ai muhimmi ne, tunda har ana cikin rashin nasarar, kuma akwai buƙatar a yi nasarar, to magana ce ta a jarraba. Sai ya gaya mai kawai a yi, a samo script, a yi amfani da
shawarar wannan mutumin. Ana buga shawarar kuma sai shawarar ta aiki. Har yau in rake rocen zai fudda fim za ka ga farkon fim din yana farawa da ke har ya zo kan dan sa aka fara da ni da kahuna fiyarki aka zo kan kolimigra ko emilga ya aka zo kan su series na kirish. Wannan shine rake rocen a takaici ya fara fim a 1970 zan maimaita fim mai suna gargarki kahani. Da wannan nake muku sallama sai kuma tambaya ta biyu akan wa akan happy birthday da mashahuriyar ɗaya daga cikin mashahuran mawakan India ta yi wato mawakiya kanwa ga mashahuriyar mawakiya Lata Mangeshka wato mawakiya Asha Bosile. A biyo mu zagaye na biyu. Masha Allah babban mai gida Oga Kasim Bai barka da kokari. Tabbas bayanai sun fita tangararan jinjina gare ka Eva Popular. Kuma mun ji dadin yadda aka faro abin tun ma daga tushe wato tun daga kan shi kansa mahaifin Rakesh Roshan din wato music director Mr. Roshan zuwa kan shi kansa Rakesh Roshan din sannan kuma har zuwa kan ɗansa wato Hrithik Roshan. Bayani ya fita tangararan filla-filla Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma wannan ne ƙarshen zango na farko na wannan shiri wato ƙarshen amsar tambaya ko amsar bayani akan wannan shahararren producer director kuma jarumi wato Rakesh Roshan da ya cika shekaru 73 a duniya. Sai a biyo mu gabi wato inda za mu kawo bayani akan shahararriyar mawaƙiya mashahuriya wato Asha Bosile ita ma da ta cika shekaru 89 a duniya kuma cikin wannan wato ainihin wata. Kar ku manta yan uwa da subscribe na wannan YouTube channel wato Kasim Bai Bollywood Encyclopedia. Matukar kun yi subscribe kuma kun danna kararrawa to fa duk sanda muka dora abu kai tsaye za ku ganshi domin a samu damar saurara a ilmantuwa da shaɗantu. A biyo mu zuwa ga bayani akan mashahuriyar wato ainihin mawaƙiya Asha Bosile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.